yanzu mu maza ne ga mu nan a zaune a nan, inda mace za ta tunzura ka kafin ka kalli abin da ta makan sai kaga ka fara tunanin iyayenta. To ita mace ita kuma in ranta ya ɓaci ba ta tunanin kowa, ita lissafin na biyo bayan ta ɗauki mataki ne. Wannan ya bambance tsakanin kai da ita. Shi yasa kullum nakan gaya wa jama'a cewa wanda ya fi shan wahala da mace shine mai tsitsiye mace, ya ajiye ta ya ce to ba na ce kar a yi ba kika yi. To in kana so ka samu wanda ya fi shan azaba da mace wannan, ita bai dame ta ba. Ita mace in ta tunzura aure ya mutu wannan duk ba damuwanta ba, komai ita sai abu ya kone tukunna take tunawa. Wannan zai baka dama ka fahimci meye dalilin da ya sa Allah ya danka shika a hannun maza. Saboda wannan lissafi, kai inda an ce mata ne da su sake maza, ai da yanzu zawarawa sun cika ko ina a duniya. Haka ne, wata ko anguwa ka hana ta zuwa ta sake ka. Haka ne, to amma shi namiji a yi rikicin a zauna sai a shekara 30-40 auren nana. Amma ita ba za ta iya wannan lissafin ba. To abinda ake so ka sani, ita ba ta da wannan lissafin. Don na daga cikin matsalan da yawa daga cikin maza suke samu, mutum da hankalinsa da shekarunsa, gwagwarmaya kawai ta rayuwa ka kai shekara 30 ko 40 kana yi, sai mutum ya je ya auro mace yar shekara 22 ko 25 sai ce wai yana so ta zama irin lissafinsa. Ya za a yi ta yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko wacce ta kai uwarta shekaru ne ba za ta iya ɗauko wannan lissafin ba. Saboda haka za ka gajiyar da kanka, ka gajiyar da ita kuma mace ta ɓangaren ta abinda ake so ta sani wajen zama da namiji yana bukatan iko musamman a gidansa. Wannan jin shi ne mai gidan, wata ɗabi'a ce a jikinsa. Jin gidan shi yake iko da ke. Duk ran da kika nemi kin kada wannan, to kuma rikici ya tashi a cikin gidanki. Saboda haka shi namiji, ko da taɗi ake da ke jena, ai shi namiji darajansa ma ya fi darajan uba. Dama shi namiji baya ma lissafi da yayanki ko wayansu abubuwa, babanki ne sa'ansa. Saboda haka zaki jira cewa ai miji ai ya fi uba. To inda rage yana gaya miki ne fa ko babanki shi yana gaba da baban. To wannan matsayi in kika bashi sai a zauna lafiya. Kai kuma in ka mu'amalance ta bisa tawayar hankalinta, takaitaccen lissafinta, in an ce mata suna da tawayan hankali ba shi yake nuna cewa ba su da tunani. Mace za ta iya zama ta yi nazari, maza kun kai nawa ta samar muku da mafita.